Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Labarai Top TV. Dan Allah idan zuwanka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu kuma a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da sauraron wannan tashar tamu da kuke yi mai suna Labarai Top TV. A yau ne muka tashi da gagarumin wani labari, an samu gamar wani babban ɗan kasuwa a cikin garin Kano. A yayin da aka je har gida aka yanka wannan shahararren ɗan kasuwa, sannan aka yanka 'ya'yansa guda 3. A yanzu kuma 'yan sanda suna bincike akan wannan gawar babban ɗan kasuwa da aka yanka a wannan gari na Kano. Saboda wannan babban ɗan kasuwa an kai mai farmaki har zuwa gidansa ne, kwanaki ya sha da kyar. A yayin da kuma yanzu wanda suka kai mai farmakin sun cimma nasara, a yayin da sai da suka kawo ƙarshen wannan babban ɗan kasuwa da yake kasuwancinsa ɓangaren fulawa da kayan abinci a cikin garin Kano. Wannan bawan Allah, a yayin da binciken 'yan sanda nuna musu cewa an zo ne cikin dare an yanka shi, a yayin da kuma aka yanka iyalinsa, sannan kuma matarsa ba ta nan, maimakon ma a samu cikakken gagarumin labari ta ɓangarenta. To 'ya'yan shi kuma ba wanda aka bari da rai, ballantana kuma a samu wani cikakken rahoto ta ɓangarensu. To don Allah idan zuwanka ne na farko ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙarawa domin samun cikakkun bidiyoyinmu a kan lokaci.